Wannan shine cigaban bidiyo da muka ce ta gari guda. Yanzu za ku ga cigaban bidiyo da zamu ce ta cikin gari ɗaya. Ku zo mu je mu ga yadda ta kasance. Let's go! Kai tsaye sai ga mu a wani gari mamar suka dinga bulbulwa suna zuwa suna taruwa sai muka ce to da Allah ku bulayi. To kuma cikin ikon Allah sai suka bulayi. Daga unguwa fatowa ake ana zuwa da gudu. To bayan sun bulayi sai muka tsara ta can bangaren ana ba maza da tsofaffi ta can bangaren kuma ana ba wa mata. To haka muka dinga bi abin yake tafiya kamar yadda kuke gani. Gashi nan muka baka tuwo a hannu sai mu zuba maka miya a kwanon da ka zo da shi. To haka muke yi gashi nan kamar yadda kuke gani. Abinci ya zama sai ka ce wani neman kuɗi gagarumi ko kuma wani yaƙi ko kuma wani neman zaɓe. Kalli fa yadda suke abu ba yadda ka san kamar me. To da suka cika wurin sai muka ce to bari wannan daman ya ƙare sai muka hau sama. Maimakon mu sako sai muka ci gaba da ƙasa wasu kuma mu kenan ta can bangaren muna ci gaba da zuba a ƙasa. To amma ka duba fa ka ga yadda suka yi. Wani daga cikin matasan ne ji yake kamar ba za mu bashi ba na ce sai ya bulayi zan bayar. Na rufe wallahi gani ke kamar ban bashi ba amma duba dan Allah ka gani. Dan Allah ka duba ka gani yanzu abincin da akalla mutum 15 za su ci bai fi mutum 5 ne za ka samu. To haka muka tafi ba mu gama ba. Yan garin suna ta so a basa muka tafi tun da an yi wawa sai muka zo wani garin gashi nan kamar yadda kuke gani. Su ma sai muka dinga basu kuma abincin da muka zo garin bai fi na mutum 15 ba zuwa 20. To bayan ya kare muka ce musu ya kare sauran miya kawai suka ce a basu. Dan Allah ka gani fa miyar ce fa wannan suke ta miƙowa ake zuwa musu fa tuwon ya kare fa. Tuwon fa ya kare fa akan miyar ce fa suke ta wannan abun fa dan da kadan muka taho da shi fa. To fa gashi nan miyar fa ta kare fa gashi nan zamu tafi fa. Dan Allah ka kalli fa yadda suke bin mu ba miyar fa ta kare akan wai su samu abinci a cikin su suke ta bin mu da gudu kalli fa. Kai Allah ya samu dace.